Assalamu alaikum malam Tanimu, ya kake? Da fatan kana lafiya, ya gida, ya kowa da kowa. Wa alaikum salam, ya kake? Lafiya kalau nake, da fatan kai ma kana cikin ƙoshin lafiya. Ma lafiya kalau nake, yawwa masha Allah. To ni duk ba wannan ba, ina ka kai mana abokinmu Sama'ila, saboda kwanan baya ka zo ka wuce da shi, muna kallon kuna sai da kauce da shi yau kusan sati biyu amma baka dawo da shi ba. Isa kenan. Hai Sama'ila yana can wajen malamin malam na ta'ala yana ɗaukar ilimi. Subhanallah, Sama'ila ne yake wajen malam na ta'ala yake ɗaukar ilimi? Ka ce kawai ka je a kashe mana abokinmu, ba wani ɗaukar ilimi da zai a wajen nan sai dai a kashe shi. A kake kalan wannan magana? Me kake nufi da wannan maganan taka sai dai a kashe shi? A ce ma yana wajen malam na ta'ala yana ɗaukar ilimi kuma ka ce sai dai a kashe shi? Lafiyan shi kalau ba abin da yake damun shi, saboda idan yana fitowa za ku iya maida shi gidan jiya, amma yanzu yana can baya fita. To lafiyan shi kalau nake faɗa ma yake, ya ma fi ka lafiya inda kake nan. Kai ba dai a wajen malam na ta'ala ba dai ka. A'a, kai mutumin nan ka san shi kuwa? Ni kake cewa na san shi, ni da malami na kake cewa wai na san shi kuwa? Shi da kake kallon shi ba wai haka yake ba, duk yanda kake haka zai bi ka. To kaga sai ka yi mai kyau sai awa mai kyau. Kai ɗin ma inda so samu ne kana bukatun ilimi. A'a, ni ba na bukatun ilimi, ka kyale ni a yanda nake kawai. In abokin namu ya dawo, in mun ga yanda yake, mu ma za mu iya zuwa mu kalla. Ai abokin ku ko ya dawo ba zai iya zama a cikin ku ba, saboda in dai ya ilimi ba zai iya dawowa ya koma cikin zaman da kuka yi na baya ba, saboda ba zai iya shi ba. Kana nufin ya guje mu kenan ko? Wato ba zai dawo ba, ya guje mu. Ikon Allah kenan. Wannan abin da kake ba shi da amfani. Za ka zo ka ɗau mutum a cikin abokansa ka tafi da shi ko kallon shi ba a yi, sannan kuma ka zo kana gaggayin magana yanzu. Ba wai gayin magana ba ne, ka san duk lokacin da aka ce koyon ilimi yana da wahala, to sai mutum ya sa takatsantsan, ya sa naci da kulawa da kuma ya so abin a zuciyar shi, to sai kaga Allah ya taimake shi. Amma ba ka son abin kuma ba ka kula da shi, ta ya za a yi ga koya? To amma shi ɗin yanzu alamun shi ya so masan abin, ba hana shi fita aka yi, shi ne ba ya fita da kanshi. Kai malam, kawai wannan zancen naka zancen banza kake. A'a, mu bukatan mu ka kawo mana abokinmu mu ci gaba da cin mushe kawai, shi ne maganar gaskiya ba. Subhanallahi, mushe kuma? Kuna cin mushe ne? Kai da alƙawarin ba wai mushe na abu yayi gawa ake nufi ba. In an ce ba cin mushe, in mu ci gaba da iyalan mu kawai. A'a, kuma da wannan yin haka ne. Ok, ai na ɗauka mushe kake nufi wanda Allah ya haramta kuke ci. Ok, wato ka ɗauka mushe kuke ci ka samu na wa'azi a kan mako? Ikon Allah kenan. Babu to, sai dai ka wuce kai tafiyanka. Na san masallaci za ka je sallau. Haka ne, ka canka daidai, masallaci zan je. Ya kamata kai ma mu ce da kai masallacin nan, ko Allah zai dan yafi ma wasu laifukokinka. To ce ma kai ne din ma ba na zuwa masallacin ne? A'a, ya kake haka ne? Shi kenan ba matsala, ban ce ma ba ka zuwa masallaci ba, wai na ce mu wuce da kai, amma ba komai, ni yanzu zan wuce. Ni ba wannan ba, ya maganar abokinmu yake? Shi ne ban san inda aka tsaya a maganar ba, kuma ka ce za ka wuce. Kai wai baka fahimci abin da na faɗa maka ba ne? Idan kuna son kallon abokinku ko kuna so ya dawo, ku je wajen malam na ta'ala ku masa magana, zai iya dawowa da shi ko zai iya kyale shi ya dawo. Ni ai
kai shi ne kawai, ni hanya na nuna masa ba wai a waje na yake. Kai wajen malam na ta'ala lalle kai wannan ina ga baka san halin mutumin nan bane. Kana zuwa ankwa zai sa maka tun ba ma in ya gaba yadda da kai ba. Ni ban taɓa ganin ma malami kana wannan mutum ba ɗalibin ka ba kawai ya zo ka sa masa ankwa. To idan ka kalla haka ya sa ma ankwa kana daga cikin masu laifi ko kuma kuna aikata abin da bai dace ba. Saboda me ni bai samu ankwa ba gani na fito na taho ba, ya aka ba gani da ankwa a jikina ba. To ai kai din abin da ya sa bai samu ankwa ba bakin ku ɗaya ne da shi ya sa bai samu ankwa ba, kuma mun san komai gane bakin mu ɗaya ba. Idan baka yadda ba kai ma ka dawo kamar yadda nake yi, ka kalla in ka je in zai samu ankwa. Na jiri malam wuce kawai kai ta tafiyanka, ni ba zan je ba. Amma ka san da sani a cikin wannan satin muna son mu kalla abokinmu, duk ilimin da ya ɗauka ya ishe shi, wanda ya ɗauka ma alhamdulillah kawai shi. Ka dawo mana da abokinmu, ni na tsaya ma ina ɓata lokaci ma masallaci ya zama wuce kawai. Na gaya maka jirgin malam na ta'ala ka zo kana cewa dawo da shi sai an jima.